Amarya. Na'am. Za a fita? To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada sa'a. Ni ma haka nake ji gaba ɗaya wannan son ka tafi ka bani. Haka ne. Insha Allah za a kula da gida. Insha Allah zan kula. Allah ya tsare, Allah ya bada abin da aka je. Allah ya bada sa'a. Sai ka dawo. Wai Saraka Tamala Shigo. Ka shigo. kice baya nan Baya nan. ya ake ranar da kika nuna baki sanni ba Ta yaya zan nuna na saka ko ka kashe min aure? to ni bayan da karki sa wai dan Allah baya nan Baya nan shigo. kice ya zan daka kice baya nan Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Amarya. Na'am. Tare da lafiya fa? Ina fa lafiya. Me faru? Ƙato ne a ɗaki. Ƙasa kuma kike da kan ƙasa cikin ɗaki. Subhanallah. yalle Kira ma ka laki amma tare ki ci. Mi ga ciki kin ga miki wallahi. Mi ga ciki. Mu shiga mana. Kin ga miki wallahi. Kin ga miki wallahi.